To kamar yadda muka sani, cutar sikila gadonta ake yi ba yaɗuwa take yi ba, sannan ba ta da magani a likitance, sai dai akwai hanyar da za a bi domin kare afkuwar wannan cuta. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari. A shirinmu na yau insha Allahu za mu kawo muku hanyar da za ku bi domin kare afkuwar cutar sikila. To da farko mecece cutar sikila? Mun san cewa jikin ɗan adam yana ɗauke da jini, sannan wannan jinin yana ƙunshe da ƙwayoyin jini, wanda waɗannan ƙwayoyin jinin su ne suke ɗaukar iska daga huhun ɗan adam suke kaiwa sassan jiki domin gudanar da ayyukan da ya kamata. Masu ɗauke da cutar sikila suna ɗauke da wani canji a ƙwayar halitta na ƙwayoyin jininsu wanda suke gada daga gurin iyayensu. Wannan shi yake sa ƙwayoyin jinin su canja kama, wanda hakan yake hana su ɗaukar iska su kai sassan jiki da sauran gaɓoɓi domin gudanar da ayyukan da ya kamata. Tabbas masu ɗauke da cutar sikila, musamman waɗanda ba su samu cikakkiyar kulawa ba, sukan fuskanci matsaloli da dama na lafiya ko kuma salwantar rayuwa a cikin ƙananan shekaru. Ana gane mai ɗauke da cutar sikila ne ta hanyar gwajin da ake kira genotype a turance. Genotype ɗin ɗan adam yana kasancewa ne kamar haka. Akwai AA, wannan shine normal genotype wanda baya ɗauke da cutar sikila. Kashi na biyu, akwai masu genotype AS ko AC. Waɗannan suna ɗauke da ƙwayar sikila amma a ɓoye. Za su yi rayuwarsu normal kamar mai AA, ba tare da wani alama na cewa suna da cutar sikila ba, sai dai za su iya haifar yara masu sikila. Kashi na uku, akwai masu SS, CC ko SC. Waɗannan kashin na ƙarshe su ne wanda suke da cutar sikila a zahiri da kuma baɗini. Kenan za a ga suna rayuwa suna fama da cutar a zahirance. To anan akwai abu mai muhimmanci da ya kamata mu sani. Ya zama wajibi ga duk wanda yake da niyyar yin aure ya san genotype ɗinsa da kuma genotype ɗin wanda zai aura, sannan su nemi shawarar likita. Ta hakan ne kaɗai za a iya kare afkuwar samun yara masu ɗauke da cutar sikila. Bari mu ba mu misali. Idan mai genotype AA ya auri mai AS, za mu ga cewa a cikin yaransu ba za a samu mai sikila ba. Haka ma idan mai AA ya auri mai SS, su ma a cikin yaransu ba za a samu mai sikila ba. Amma me zai faru idan mai AS ya auri mai AS? Za mu ga cewa akwai chance na cewa a cikin yaransu za a iya samun mai sikila. Haka ma idan mai ASS ya auri mai SS, za mu ga cewa in dai ba ƙaddarar Allah ba, duk yaransu za su kasance masu sikila. Idan mai SS ya auri mai CC, shi ma haka a cikin yaransu kusan dukansu za su zama masu sikila. Labari mai daɗi shine wanda yake da genotype AA zai iya aurar kowa ba tare da fargabar komai ba, saboda a cikin yaransu ba za a samu masu sikila ba. Muna addu'ar masu wannan cuta Allah ya ba su lafiya. Shin ko ka san genotype ɗinka? Ka rubuta mana a sashen comment. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar like. Idan wannan zuwan wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.